To ga dambanan za a fara tsakanin Sani Shagon Kwarkwada na bangaren kudu da Shagon Ali Kanin Bello yaro karami na bangaren arewa. Dambane wanda za a fara na gasa ga Shagon Ali Kanin Bello nan ya tafi wajen Labaran Dan Kwamba makaɗin dambe, ga kuma shi nan Labaran Dan Kwamba yana masa kirari a wannan dambar za a fara na gasa. Ga shi nan yaran Labaran Dan Kwamba makaɗa ga shi nan suna yi wa Shagon Ali Kanin Bello kirari. To ga damban za a fara dambane wanda aka fara na gasa a jihar Kano, gidan damban Mamman Bashir Ɗanliti da ke jihar Kano. Ga Mamman Bashir Ɗanliti nan yi ne wa Sani Shagon Kwarkwada likin kuɗi a wannan dambar za a fara a jihar Kano yanzu haka. Wannan dambar za a fara tsakanin Sani Shagon Kwarkwada ga Sani Shagon Kwarkwada nan makaɗa sun tashe shi suna masa kiɗa. Gashi ne yana ta kirari yana kurari ga Kwarkwada nan mai gidansa ya zo zai ɗaura masa wannan baza da ake ɗaurawa ta gasa. Ga yaran Labaran Dan Kwamba nan makaɗa ga sunan suna ta kiɗa suna ziga Sani Shagon Kwarkwada. Wannan dambar za a fara na gasa tsakanin Sani Shagon Kwarkwada da Shagon Ali Kanin Bello. Sani Shagon Kwarkwada yaro ne matashi kuma tsohon ɗan damba ne wanda ya daɗe yana dambe. Shi ko Shagon Ali Kanin Bello yaro ne wanda bai daɗe da fara damba ba, gashi nan shi ma an ɗaura masa baza, gashi nan ya tafi wajen masu gidajensa ya tsuguna. Gashi nan za a je a fara wannan dambe ga Shagon Ali yaro karami gashi nan ya taho wajen filin da za a fara wannan dambe. Gashi nan dai gashi nan ya shigo cikin fili, gashi nan za a fara wannan dambe ga Shagon Ali Kanin Bello nan yana addu'o'i a wannan dambar za a fara. Shi kuma Sani Shagon Kwarkwada gashi nan yana zagaya shi domin ganin ta ina ne zai fara kama wannan yaro, domin yana ganin wannan yaro a duka ɗaya zai buge shi, domin yana ganin sa karamin yaro gashi nan ya buge shi. Gashi nan za a raba rana ga alƙalin wasa nan wato Shagon Amadi zai raba wannan dambe. Alƙalin wasa Shagon Amadi yana jiran a fara wannan ya raba wannan dambe a fara. Yawa gashi nan Shagon Amadi alƙalin wasa ya raba wannan dambe. To ga Kanin Bello nan dai ya rike yana ganin cewa wannan tsohon ɗan dambe ne, don haka ta ina zai fara dukansa. Ga Sani Shagon Kwarkwada ya kai wa Shagon Ali Kanin Bello duka, shi kuma Shagon Ali Kanin Bello ya ce ina. Sani Shagon Kwarkwada shi ya ƙara kai masa duka, shi ma Shagon Ali Kanin Bello ya rama. Don haka wannan dambe gashi nan Shagon Ali Kanin Bello ya ƙara kai masa duka, gashi nan ya ƙara kai masa duka, shi ma ya rama. Gashi nan a wannan dambe da ake fafata dambe ne na gasa wanda aka fara shi a gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti. Gashi nan shi ma kai duka. Shagon Ali Kanin Bello da yaro ne karami gashi nan, amma ya ce duk girman ka bai ka isa in ji tsoron ka ba a wannan dambe. Gashi nan Sani Shagon Kwarkwada da kuma Shagon Ali Kanin Bello. Shagon Ali Kanin Bello da yaro ne, Sani Shagon Kwarkwada shine ya daura wato bulu na baza, shi kuma Shagon Ali Kanin Bello yaro ne wanda ya daura jar baza. Gashi nan a wannan dambe da ake fafata a gidan dambe na Mamman Bashir Ɗanliti da ke jihar Kano. Ga damban nan dai ana fafatawa da dambe ne wanda yake da ban sha'awa. Wannan dambe da ake fafata dambe ne na gasa wanda aka fara shi a gidan damben Mamman Bashir Ɗanliti da ke jihar Kano, wanda aka fara jiya a gidan dambensa. Gashi nan ana fafata wannan dambe, kowa yana kallon kallo. Sani Shagon Kwarkwada dai da ya rena wannan yaro, yana ganin a duka ɗaya zai buge shi, amma ya ce kai wannan yaro. Gashi nan Sani Shagon Kwarkwada an daki Sani Shagon Kwarkwada, Shagon Ali Kanin Bello ya dake shi. Gashi nan Sani Shagon Kwarkwada ya ce kai ina na rena wannan yaro fa to za a samu abun kunya, domin wannan yaro ne wanda yake lokaci. Don haka gashi nan yana ta dai rike masa hannu yaro. Shagon Ali Kanin Bello kuma ya ki bashi hannu. Gasu nan a cikin wannan fili da ake fafata, fili ne na mazaje. Gashi nan Sani Shagon Kwarkwada gashi nan suna fafata wannan dambe. Ana ci gaba. Sani Shagon Kwarkwada ya kai duka, shi ma Shagon Ali Kanin Bello ya rama wannan duka. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe da ake fafata a gidan Mamman Bashir Ɗanliti da ke nan jihar Kano. Gashi nan dai shi ma Sani Shagon Kwarkwada Shagon Ali Kanin Bello ya kai duka. Sani Shagon Kwarkwada ya rike masa hannu. Gashi nan suna ci gaba a fafata wannan dambe. Alƙalin wasa yana zagaya su, gashi nan suna ci gaba da wannan dambe da ake fafata a gidan damben jihar Kano, gidan Mamman Bashir Ɗanliti. Gashi nan dai ana ci gaba da fafata wannan wasa. Gashi nan gashi Shagon Ali Kanin Bello yana ta zagaye fili. Sani Shagon Kwarkwada ya sun Shagon Kwarkwada ya kai duka.
shagon alƙalin bello shi ma ya rama, shagon alƙalin bello ya daki sani shagon kwarkwada a ciki. Gashi nan sani shagon kwarkwada gashi shi ma da ke shi ma ya rama, gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. An rike su, alƙalin wasa ya raba su, ya ce a je a sha ruwa a ƙara dawowa. Gashi kowanne ya tafi wajen alƙalin, ya tafi wajen mai gidansa wato coach ɗinsa kenan. Ga shagon alƙalin bello nan coach ɗinsa na bashi ruwa, gashi nan shi kuma gashi nan yana ana masa kiɗa, wato shi makaɗi labaran ɗan ƙwambo galadiman mawaƙan dambe shi yake wa shagon alƙalin bello waƙa. Gashi nan shi ma sani shagon kwarkwada wato labaran ɗan ƙwambo ya taso shi, gashi nan yana da raina cewa kai wannan yaro da na raina ka amma na ga abun ya wuce tunani na. Gashi nan za su ƙara dawowa turmi na biyu a wannan dambe da ake fafatawa a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti. Gashi nan sani shagon kwarkwada ya ɗibi ƙasa ya watsawa shagon alƙalin bello. Gashi nan alƙalin wasa ya ƙara rabawa, ya ce a koma fili wato fage na biyu. Gashi nan suna ci gaba, gashi nan ana ci gaba da fafata wannan wasa. Masu kallo ku ci gaba da bin mu domin kallon yadda ake fafata wannan dambe a nan gidan Mamman Bashar Ɗanliti da ke jihar Kano wato Ado Bayero Sakwaya. Gashi nan wannan dambe gashi ana fafatawa, kowa ya ji juna, wato kowanne ya ji hannun kowa ya ki tashi. Gashi nan ana ci gaba da fafata ga alƙalin wasa. Ga shagon alƙalin bello ya ƙara kai duka. Shagon alƙalin bello yaro ne dai gaskiya mai zafi wanda baya tsoron dambe. Gashi nan wannan yaro kuma sani shagon kwarkwada shi wanda wato tsoho ne na ɗan dambe ne, amma shagon alƙalin bello ya ce duk tsufanka a dambe ana shakkarka, don haka suna ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan dai ga wannan dambe ne wanda har yanzu ba ta yi kisa ba, amma sani shagon kwarkwada yana ta duban ina ne zai daki wannan yaro domin ya bige shi ya ci wannan kuɗi da aka saka shi. Yaro kuma karami sai bin sa yake. Gashi ana fafata wannan dambe a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke Ado Bayero Sakwaya wato a Sabon Gari. Gashi nan alƙalin wasa shagon Ahmadi shine yake hura wannan wasa. Ga sani shagon kwarkwadan an kai masa duka, shagon alƙalin bello ya kai masa duka. Gashi nan dai suna ci gaba da wannan fafata wannan dambe. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan shagon alƙalin bello ya kai duka, sani shagon kwarkwada ya rama. Gashi nan alƙalin wasa yana ci gaba da shagon alƙalin bello ya kai ta dukan sani shagon kwarkwada yake. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan da gashi nan shi ma sani shagon kwarkwada ya rama. Gashi nan dai ana ci gaba da fafata wannan wasa. Gashi nan shagon Amadi alƙalin wasa shi yake hura wannan wasa da ake fafatawa a gidan Mamman Bashar Ɗanliti da ke Ado Bayero Sakwaya Sabon Gari. Gashi nan shagon alƙalin bello yana tsalle, sani shagon kwarkwada ya rike masa hannu. A shagon alƙalin bello ya ce ina ba zan baka hannu na ba, na san kai tsohon ɗan dambe ne, in ne wasa abun kunya za a yi. Gashi nan suna ci gaba da wannan wasa. Gashi nan ana ci gaba da fafata wannan dambe da ake fafatawa kuma dambe ne na gasa. Gashi nan shagon alƙalin bello ya kai duka, sani shagon kwarkwada shi ma rama. Gashi nan shagon kwarkwada shi ma kai duka. Gashi nan shagon alƙalin bello yaro ne dai matashi wanda baya tsoron dambe. Sani shagon kwarkwada ya kai duka amma har yanzu ya kasa buge wannan yaro karami. Ko me ya faru? Masu kallo ku ci gaba da bin mu domin kallon ya wannan dambe zai kaya, wa za a buge, wa zai ci wannan kuɗi da aka sa a nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti. Gashi nan wannan yaro a shagon Ali yaro ne karami kuma gaskiya gashi nan ya kai duka. Gashi nan sai kai duka yake. Gashi nan ya ƙara kai duka. Sani shagon kwarkwada fa ya rasa yadda zai da wannan karamin yaro, don yana ganin da gaskiya a lokaci guda zai bige shi, wato zamu iya cewa yana ganin cewa a turmin farko zai bige shi, amma wannan wasa ya yi bazata domin shi sani shagon kwarkwada ya kasa buge wannan yaro. Gashi alƙalin wasa ma ya hura ya ce a ba kisa wannan dabba, amma an samu